su duk wanda karanta suna bila na addu'o'i ce wani mutum ya shi insha Allah ya karanta da safe abu zai kai yamma in shi kare Allah kuma karanta su da yamma insha Allah zai kai abu da safe kare Allah ta tana wani addu'o'i musamman bai gyara kuma cewa duk wanda ya kiyaye da safe ya karanta kuma na ƙafa bakwai wani ƙafa bakwai na ƙafa bakwai sun ce gaba da kuma ya karanta kuma yamma da bayan da bacci sama gariba suna da kuma na ƙafa bakwai wani ƙafa bakwai insha Allah kawai ga gida shi da zama gaba a tantar da su ƙari na tashi tsaye sai kan neman imuna yiwa da gyara ibada ne neman ilimi da kuma ɓangare kuma cikin zamantakewa na yin dacewa da tare da wanda ya tare da su kowane su yi ba.